Abubuwa 6 da ya kamata ma'aurata su yi bayan sun gama saduwa wato jima'i. A bisa al'ada na zamantakewar aure tsakanin ma'aurata, da zaran sun gama saduwa sukan yi hira ne a tsakaninsu game da jima'in da suka yi ko kuma wani batun na daban, ko kuma su kwanta su yi bacci. Hakan bai ɓaci ba, to sai dai akwai wasu abubuwa da ya kamata su yi bayan gama saduwa, wanda hakan na iya kare su daga kamuwa daga wasu cututtuka da kuma tsaftace jiki. Ga abubuwan da ya kamata su yi bayan gama jima'i: fitsari. Kada ku manta ku yi fitsari, domin zai taimaka wurin hana ƙwayan cuta zama a jikinku. Yin fitsari da zaran an gama saduwa na wanko wasu ƙwayoyin cuta da ke cikin farji. Shan ruwa. Kada ku manta ku sha ruwa da zaran kun kammala saduwa a wannan dare, domin nan ne ƙwayan cuta zai samu daman bin fitsari zuwa waje. Kada ku yi bacci da kayan da suka matse jikinku, kamar gajeren wando, ɗan kamfai, ko kuma rigar mama da dai makamantansu, domin a wannan lokaci aurenku na batun hutu ba takura ba. Wanka da sabulun kumfa. A guji wanka da duk wani wani abu mai kumfa, musamman ga mace, domin bayan gama saduwa farji ya riga ya buɗe ko kuma a ce ya bullo. Don haka ya zama dole a kiyaye amfani da kumfa wurin wanka, gudun kada kumfan ya shiga ciki, domin na iya kai damuwa ga farji. A yi amfani da ruwa maimakon goge jiki. A samu wani abu mai madara a sha ko a ci, domin hakan zai ƙara kuzarin jiki. Kada ku manta, idan wannan shine sabon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode.